أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. Dan uwa, idan wannan ne zuwan ka na farko a wannan channel ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda da mun ɗaura sabon bidiyo a sanar da kai. A yau insha Allah za mu yi cikakken tarihin yaƙin Dul al-Ushairi wanda ya faru a watan Jumada Ula a shekara ta biyu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Miladiya na da shekara 623. Yaƙin ya faru ne a wani wuri da ake kira Dul al-Ushairi wanda yake tsakanin Makka da Yamma a kan hanyar da Quraysh ke bi zuwa Siriya wato Sham don kasuwanci. Dalilin fitar wannan yaƙi shine bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, 'yan Quraysh na Makka sun ci gaba da tura ƙarafunan kasuwanci zuwa Sham ta hanyar da ke kusa da Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so katse hanyar kasuwancin Quraysh domin su fahimci cewa ba za su ci gaba da cin moriyar kasuwanci ba tare da amincewar musulmi ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya tafiya don sa ido akan wani karafin Quraysh wanda Abu Sufyan yake jagoranta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Madina tare da wasu daga cikin sahabbai kimanin mutum 150 zuwa mutum 200 daga cikin sahabbai. Ya baiwa Abu Salama bin Abdulrahman umarnin kula da Madina yayin da yake tafiya. Sahabbai suka tafi da raƙuma da makamai masu sauƙi, ba don yaƙi kai tsaye ba, sai don bincike da tsoratarwa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka isa wurin wato Dul Ushairi suka tarar cewa ƙarafunan Quraysh da suke nema sun riga sun tsallake. Wato sun wuce da kwana biyu kenan kafin su iso. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu damar kama su ba, sai suka zauna a wurin har tsawon kwanaki 10 suna yin hulɗar zaman lafiya da mutanen yankin Bani Mudlij da Quraysh na Bani Dil, wanda ya kasance yarjejeniya ta zaman lafiya da haɗin kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulle yarjejeniya da Bani Mudlij cewa za su kasance zaman lafiya da musulmi, ba za su taimaka wa maƙiyan musulmi ba, musulmi kuma ba za su kai musu hari ba. Wannan yarjejeniya ta taimaka wajen tabbatar da tsaron hanyar kasuwanci da kuma ƙarfafa dangantaka da ƙabilun da ke kusa da Madina. Sakamakon yaƙin dai ba a samu yaƙi kai tsaye ba, amma fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama mataki mai muhimmanci a shirye-shiryen da suka kai ga yaƙin Badar daga baya. Saboda haka yaƙin Dul al-Ushairi ya kasance cikin jerin yaƙoƙan tsoratarwa a Siriya da suka taimaka wajen kafa ikon musulunci a yankin Hijaz. Abubuwa masu muhimmanci da aka koya: na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna hikima da dabarun tsaro. Ya sanya lokacin da ya kamata ya kai hari da lokacin da ya kamata ya kulla yarjejeniya. Na biyu kuma, ya kafa dangantaka mai kyau da wasu ƙabilun kafin manyan yaƙe-yaƙe su faru. Na uku kuma, wannan tafiya ta zama horarwa ga sahabbai wajen tafiyar da yaƙe-yaƙe da tsaro. Na hudu kuma, yarjejeniyar zaman lafiya ta taimaka wajen ƙarfafa matsayi da tsaron musulmi a Madina. Sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wa Ali anan. A cewar wasu ruwayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu suka zauna tare a wannan tafiya, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira
Ali da Abu Turab saboda ya yi barci a ƙasa a lokacin hutu. Wannan laƙabi ya zama mashahuri ga Ali radiyallahu ta'ala anhu. To a taƙaice dai yaƙin Dul al-Ushairi baya daga cikin yaƙe-yaƙen da aka yi faɗa kai tsaye, amma yana daga cikin fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka share fage zuwa yaƙin Badar. Ya nuna irin shirye-shiryen tsaro, dabaru da hikima da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke amfani da su wajen gina tsaron musulmi da mulkinsu a Madina. Insha Allah anan za mu taƙaita abin da muka faɗa daidai. Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da za su amfane ku a cikin wannan channel mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.